koya min haƙuri kullum. Ba kowa ke fahimtar wahalar talaka ba. Assalamu alaikum. Ina neman wurin zama. Wa alaikum salam, za ki iya zama nan. Na ga kai shiru sosai. Ni na saba da shiru. Shiru yana nuna akwai abin da ke damunka. Wata rana mutane suka koya min cewa shiru ya fi magana. Amma wani lokaci magana tana warkar da zuciya. Warkar da zuciya ba abu ne mai sauƙi ba. Ba sai ka warke gaba ɗaya ba, ka fara da ɗan ƙaramin magana. Sunanki fa? Zainab. Zainab, Ni ce. sunanki ya yi kyau. To me sunanka? Ni Muhammad ne. Muhammad? Yes, it's me. Do you prefer to be alone all the time? I don't prefer it, but I'm used to it.